Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, da fatan muna lafiya. Wannan in dai kana so ka mallaki mutum, insha Allahu ya maka so na tsanani, mai tsananin gaske. So wanda baka taɓa jin labarin masoya masu soyayya irin wannan ba. Soyayya ta ban mamaki, soyayya ta fitar hayyaci da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu. Na haɗa zuciyoyi ne, zuciyarki da zuciyarsa ko zuciyanka da zuciyarta a haɗa su waje ɗaya. Abubuwa duka, wasu abubuwa daga cikin rayuwa ya kasance iri ɗaya. Mutum ya kwana a cikin ranka da shi, ka kwana a cikin ransa. Sirri ne wanda in dai aka riga aka yi wa mutum shi, aka haɗa ku, to da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala ba dai ya ƙara jin sha'awar yin soyayya da wata ko jin muryanta ba. Aiki ne wanda idan aka riga aka yi shi ba kai, ba sake fuskantar matsala a soyayyarka ko ta kula wani ko kai ka riƙa zuwa kana kula wata. Sirri ne na soyayya wanda yake da masifar ƙarfin gaske wanda sai na ba da mamaki matuƙa muddin aka riga aka yi wannan sirri. Sirri ne wanda yake tabbatar da tsantsar so da shaƙuwa da amana da alƙawari. Sirri ne wanda yake taka rawar gani fiye da kima akan soyayya. To, alhamdulillah, a gurguje ba sai na tsaya ina ta abun nan a kai ba, amma dai sanin kai waye shi ke ba ka damar iya rayuwarka. Saboda haka wannan sirri mu mun san shi, wasu sun san shi, amma bayarwa ne ba za su yi ba. Mu muka ce yau za mu fito muku. Da yawa malamai almajirai wasu duk sun san shi, amma yana da ƙarfin da ba a wasa da shi. Shi yasa ba sa ɗauka su bayar, amma ni ga shi na fito na yi muku bayani a kansa. Idan kana buƙatar kai wannan aikin da kanka, ba abu bane ba wanda za a abun nan a kansa ba, sannan kuma bidiyon zai iya yin tsayi, amma za ka iya ɗaukan lambobi na kai min magana a WhatsApp. Fatan alkai.